A masu sauraro, Hausawa suka ce waƙa a baki mai ita ta fi daɗi. Ku biyo mu domin jin yadda muka tattauna da shahararrun mawaƙa guda biyu, wato Alhaji Kamilu Koko almajirin mawaƙa tare da Rarara mawaƙin siyasa na jihar Najeriya. Naira 1000 kaga wannan shine tabbacin masoya Buhari suna nan kenan. Sai mu yi waƙar. Shi dai Buhari sunan shi kainuwa dan adam na da mantuwa in kan Buhari a hau a radu kowa da kyar yake har haɗe ruwa wanda yake cewa me aka cewa farin jinin Buhari ya dishe. To kaga in yaji an ce me aka cewa talakawa suna ba da 1000 a hada a yi aikin waka. Kace account number shine 1016422103 Zenith Bank. To masu sauraro kun ji dai hiranmu yadda ya kasance da manya-manyan baƙinmu, wato Dauda Kahutu Rarara tare Kahutu Rarara da almajirin mawaƙa. Domin samun shirye-shiryenmu don nishaɗantarwa, ku danna mana subscribing, ku danna mana liking, ku danna mana ƙararrawa, shi zai sanar muku cewa sabon shirye-shiryenmu mun sake, ku je ku kalla.